Assalamu alaikum. Muna godiya ga wanda suke mana subscribe da wanda suke viewing din bidiyon mu da wanda suke mana sharing tallata abokanansu. Muna godiya sosai, kuna ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode, thank you. Kafin ka shiga cikin bidiyon akwai wani guri da zaka ka rubuta subscribe ja, gashi nan ka taba shi, sannan ka taba ƙararrawar sanarwa. Shine zai baka damar da zaka kalli bidiyon da dukkanin wani bidiyo da zamu fitar a channel din. Sannan bidiyon ya burge ka, ga wani guri nan alamar like ka taba shi. Sannan muna roƙon ka kai mana share zuwa abokananka na Instagram da Facebook da WhatsApp da dai sauransu. Mun gode. Hanyar da zaka bi wajen ganin duk sirrin mutum, hotuna da bidiyo da suke cikin wayar shi abu ne mai sauki, amma mun koyar da shi ne saboda ka kare kanka daga wanda za su yi maka hakan, ba don a cutar da wani ba. Da farko a gurguje, abin da zaka fara yi, zaka zo ka nemi Google Photos a wayanka. Kowa dai ya san menene Google Photos, saboda duk wayoyin Android na yanzu suna zuwa da Google Photos kai tsaye, ba sai ka yi download ba. To in baka da shi, sai ka je Play Store, sai ka rubuta gashi nan Google Photos, sai ka danna searching. Gashi nan zai buɗe maka haka, ga logo ɗin shi nan kun gani. Gashi nan mutum miliyan 29 sun reviewing ɗin shi. To shine asalin Google Photos application ɗin. To sai ka buɗe shi. So ni na riga ne download, sai in zo in buɗe application ɗin. Gashi kamar haka. Gashi nan ya buɗe, zai nuna min hotuna na wayana. To bayan ya nuna min hotuna na wayana, in kana so ka ga dukkanin hotunan da wani kake so ka gani na wata wayar, ko wayar matarka ko ta budurwanka ko ta dan uwanka ko ma ta waye, sai ka zo ka danna wajen alamar account din. Gashi nan zai bude ma kamar haka, sai ka danna daidai kan account din, sai ka yi ƙasa. Gashi nan zaka ga wurin add account, sai ka add account. Gashi nan zai rubuta ma a Twitter account ko Google account, sai ka sa mai Google account. Gashi nan zai yana searching. Kada ku manta, wanda bai danna mana subscribe ba ya danna mana subscribe don ƙara mana ƙarfin gwiwa. Shi ne na searching the network. Yawwa, ya buɗe kamar haka. To da farko zai ka zo ka rubuta email ɗin ɗan naka ko na matarka, sai ka saka account ɗin, sai ka yi danna next. To in ka saka account ɗin, in ka dawo wurin photos ta Google da komai, to duk wani hotuna da bidiyoyi da komai na wancan waya, kai tsaye za ka zo kan Google Photos ɗin nan, za ka gansa a kai tsaye. Mun gode da kallon DG na Tech Channel. Mu haɗa shiri na gaba.